Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka wato M2 Paramount Academy. Kamar kullum suna na Adam Muhammad. A yau wannan Academy ta bincika ta lalubo muku wasu muhimman abubuwa wanda za ka yi a kan wayarka ta iPhone. Wato wannan albishir ne ga masu amfani da wayar iPhone. Ga wasu abubuwa muhimmai wanda ya kamata a ce kun san su a wayarku. Domin sanin su, ku biyo mu a wannan bidiyo tun daga farkonsa har ƙarshensa. Amma kafin sannan da Allah ku taimaka ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin dukkanin wani sabon bidiyo in ya zo ya same ku. Ku biyo mu ku ga yadda za a yi waɗannan abubuwa muhimmai a cikin wayar iPhone. So yawa yanzu abu na farko abin da za mu nuna muku shine misali za ka yi rubutu kana so ka goge sai kafin kuso din ya zo kan wurin yana taɓa ta maka lokaci. Kawai just abin da za ka yi duk inda kake so ka goge kawai za ka yi clicking misali sai ka danne space. So idan ka danne space duk inda ka zaga da kuso ɗinka duk inda kake so ka sa shi zai misali muna so mu goge that ɗin amma ba mu so mu goge wannan dot ɗin na ƙarshe. Kawai za mu so mu sa tsakani sai mu sake shi. So gashi nan ya goge mana dukkanin abin da muke so. Za ka danne space duk inda kake so za ka kai shi. Maimakon sai ka zo kana ta sawa kana kokarin ka sa amma yana kin baka daidai. So kawai idan ka danne you can move it to anywhere kai editing abin nan ɗinka rubutunka yadda kake so. Yawa. Dan abu na biyu shine wani lokacin mutum zai kunna karatu sai bacci ya ɗauke ko kunna kana kallo ko YouTube ko wani abu sai bacci ya ɗauke ka. Idan bacci ya ɗauke ka wayanka za ta yi ta yi ko kuma music kiɗa ya ta yi amma ba tare da yana ƙarewa kuma wani zai shiga wani zai shiga haka cajin ka zai ƙare in kuma data ɗinka ce data ɗinka za ta ƙare. So kawai abin da za ka yi shine ka zo sai ka saita ka ga misali maybe wannan karatun da ka kunna ko kiɗan da ka kunna minti 30 zai yi. Kawai just abin da za ka yi sai ka zo ka shiga clock ɗinka. Idan ka shiga clock sai ka shiga timer. A timer akwai when times end me zai faru gashi nan duk su ne nan. So sai ka sa idan wannan lokacin da ka sa na timing din ya kare kawai abin da yake so stop play. Idan ka zo kamar yadda ya clicking akai shikenan sai ka ce set. Idan ka zo za ka sa misali a ce kawai kana son kawai kiɗan da aka ji na minti 4 ne ko na minti 3 ko na minti 5 ko na sakan nawa ne duk ma dai nawa ne sai ka saita. Idan ka saita sai ka je ka kunna. To wannan lokacin kawai ka ce start. Kana start kiɗan ka na yi timer ka na yi. So lokacin na karewa kawai abin da zai faru za ka ji ya yi stopping. Misali yanzu idan muka shiga nan muka kunna karatunmu misali gashi Bismillahirrahmanirrahim. Kaafha ya ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي. yana kaiwa minti ɗayan nan ko menene shi zai tsaya kawai. So kaga kayi saving din cajin ka in kuma online kake kallo kayi saving din data ɗinka da sauransu. So abu na gaba sai battery health. So ya kamata duk masu siyan tsofaffin waya kusan cewa idan ka je siya misali iPhone ya kamata ka duba ka ga me battery life ɗinta. Abin da za ka yi sai ka shiga battery. Idan ka shiga battery gashi nan zai kama sai ka shiga battery health.
idan ka shiga ni yanzu gashi na 88%, so ka ga ban ci da yawa ba. So amma duk yayin da ka shiga ka ga batirin ya kai wajen 50% wannan ko 40 wani abu ko 20 wani abu, so ka san ta kusa cin batir, sai ka san wace irin waya za ka siya. So abu na gaba shine sai calculator. Sometimes za mu shiga calculator mu yi typing, muna so muna lissafi plus misali this, sai na yi mistake kuma ina so in goge. So ka ga ba yanda za ka yi sai dai ka sake lissafin ka daga farko. So kawai abin da za ka yi a wannan kawai just swipe back, ka gani yana goge ma mistake ɗin da kai, ka gani ya dawo 0, sai ka ƙara sawa sai ka ci gaba da lissafin ka plus 36 ka ci gaba. Idan kuma ka ƙara sa mistake, ka ƙara mistake sai ka ƙara koma kai wiping, kana wiping lambobin suna gogewa. So kawai ka ga easily ka goge ba tare da ka dawo baya ba akan lissafin ka. Abu na gaba shine sai phone calls. Sometimes kana so ka yi hiding number ka ko za ka kira, ko kuma kana so idan wani ya kira number ka a ɓoye ba ka so ka ɗauka, kawai za ka je kan calls ne. In ka zo za ka shiga phone. Idan ka shiga phone, so gashi nan incoming calls, announce call, waye mutu ya tashi duka, call forwarding call, ga show my caller ID. Sai ka zo primary ne kake so ka ɓoye. Idan kana so ka ɓoye phone caller ID ka, ga inda aka ɓoye kawai da kai hiding zai hiding. Saboda yanzu ina kan flight mode saboda kira kar a dame mu, muna wannan review ɗin. So haka idan secondary ne, idan yazo shi ma za ka sa shi ya shiga abin nan ya nuna number ka. Sannan kuma za ka iya rufe kiran da idan mutum ya yi ma kira da unknown numbers, kawai za ka iya cewa silence unknown numbers. Idan ka zo nan, idan ka rufe duk wata unknown number idan ta shigo, idan aka kira ka ba zai dame ka da shigowa ko ya wani abun nan ba. So abu na gaba shine search photo. Wani zubin za ka ɗau hoto kai ta neman shi ka rasa shi. So akwai easy ways da za ka zo kai searching ɗin picture ɗinka. Ka shiga hoto kawai za ka shiga misali sai ka ce za ka iya searching maybe da suna ko people ko place ko wani abu. Yanzu misali sai ka tuna hoton da ka ɗauka a jikin mota ne, kawai sai ka ce in ka cika duk wani hoto a cikin wayarka da yake da mota a ciki zai nuna maka. Ko kuma ka ce lokacin da ka ɗauka kusa da wani mashin ne, sai ka ce bike. Idan ka sa bike, so duk wani hoto da ka ɗauka idan da bike a kusa a cikin hoton, duk gashi nan zai fito zai nuna ma. Duk gashi nan duk da hoton da bike a ciki zai fito zai nuna ma. Ko kuma places, sai ka ce ko hoton da na ɗauka a Abuja, bara ni ko in duba shi. Kawai idan ka yi haka duk wani hoto nan, duk wannan hoton da gani a Abuja aka ɗauke su. Ko kuma ka ce a Lagos na ɗau hoton nan ko, let me search. Idan kai searching duk wannan hotunan dukkansu da kuka gani duk a Lagos aka ɗauke su. So wannan ka ga shi ma wata hanya ce da za ka yi searching hoto ba tare da ka wahala kana neman shi ba. So sai abu na gaba shine sometimes za ka ga mutum ya yi document da komai, yana so ya yi sending document ɗin shi amma ba signature, sai ya ce an yi scanning ɗin signature ko an yi wani abun nan. Kawai just easily yanzu misali wannan takardar sai muka ɗauke ta a hoto. Gashi nan ga hoton. Kawai abin da za mu yi just mu screenshot. Idan muka yi screenshot sai mu zo mu buɗe shi. Idan muka buɗe shi za mu je nan add, me muke so mu adding signature. Sai mu ce add or remove signature, then add. Then you can come and remove this, delete this one. Then me signing, me removing wannan, sai mu ce signature again. Sai kai typing signature ɗinka yanzu misali gashi nan yanzu ina typing signature ɗina kawai. Sai in ce done. Idan na ce done kun ga ga signature ɗina na ta fito. Kawai zan sa ta a inda nake so. Kawai da na sa ta sai in ce misali na yi cropping. Ga signature ɗina nan na sa ta. Zan iya rage ta duk yanda nake so. So right, ga ta nan signature ɗina. Kawai sai in ce me done. Save to photos. So kawai kun ga gashi nan shi kenan. Na yi saving ɗinta. Idan na je photos zan ga wani ina da ne ka gani gashi nan shi kenan ko sai ka tura mutum ba tare da
ka ɓata lokacin ka ba. So wannan kaɗan kenan daga cikin features ɗin da muka lalubo muku a wannan waya ta iPhone, amma akwai wasu. Assalamu alaikum, barkamu da dawowa, da fatan kun ji daɗin wannan features da aka nuna muku na cikin wayar iPhone. Ku kasance da wannan tasha domin ƙara fito muku da sababbin abubuwa da sababbin videos wanda zai amfane mu da ku gaba ɗaya. Mun gode.